tunda yanzu in ba ideas ma samu mu fa muna da yan a shiro din tun da kaga yanzu a wannan yan ba abin da su barkata ku da ba bai mana ba ku buga kwallo to mu da muke cin wasa da ai kenan tabbata ya kai babban dan kwallo ne kenan dole a samu matsala in baya nan mu kage da Al-yamalash saboda ya kai babban kwallo ne ka duba ga 2022 da yan benci muka rika cin wasa fa champion muka rika jan kwallo manya da yan benci Alamin babban dan kwallo Lamin ne babban dan kwallo benci muka rika dauko shi yana cin mutane shi yasa ne ce dole in ba Lamin Barcelona dole sai da abin alhamdulillah ko wannan shekarar ma da yan benci muka ci wasa su je selu Al-yamalash ko wannan shekarar da yan benci muka ci champion shekarar da ta wuce je selu muka taso daga benci ya zo to bana ba a zo a dauke champion ba Jazuli ne ya dace ya ta amfu in ji Al-yamalash ya ta amfu Jazuli to yanzu kaga Jazulin ba su ki Jazulin nan ba ko wallahi irin wannan lokaci da akwai su Jazulin da sun yi maganin wani abu ai wallahi ina ga Al-yamalash yanzu ga shi ne shike da ka sa Al-yamalash ni babban buri na Real Madrid Toni Kroos ya tafi sannan ga Dani Kabal ya samu rauni dama su ne shagun tunda na gaba ba su ne ceto clasico wannan season sai mun cire kuma haka ta tabbata kun yi wa Real fiya ai ai dama su ne yau muna jin ka gaskiya Lewandowski ran na yayi kai ya san ya ba wani abu na sunan wacin ku mu ya kire ka bugawa lawali mai aski ai ba magana ba magana lawali mai aski ina ji abin mai kayansa kawai shi lawali mai aski bare kai ba sha kawai bare ba bai ko ba gane a ka gane in ba da madama yake yi mana wallahi kare ni abin da ban da madama Milan ta yi kara aiki AC Milan AC Milan yawa ina godiya ya fama ya kokari wai muna ganin me makoman Madrid ne tsakaninta da Girona a yau wasa mai tambayar da muke kenan ai ko zero ne Madrid za ta yi Girona ko dan su a ai duk wanda ya faɗa sai ba ta ya zauna a benci sai a ga kowa ya to dan Allah abin da nake so da ku dan wasan sarwa da yake magana gaskiya mun ci amma da gaskiya da shi to shine wasa yake yi ya mlash ka zauna Sani na amma da ma bin shi ma da ai FIFA ce a gatansu kuma su yi faɗa da